Kai, idan gari. Na'am, wajiri. Ni fa duniya nan ta mun rufin gwangwanin man tega. Ta rufa sama ta rufa ƙasa tsakiya zafi. Ka ga ka kwana ka tashi ka ƙara kwana ka tayi baka da ko sisi. Ne fa gani nake mutanen nan kamar kuɗin nan su kadai aka zaba ake ba su ko kuma in ce kamar kuɗin nan matsafin ya suke yi. Ni fa na ga ma wani lokacin na kari ma da ƙar nake samu sai na gumi na da na tamfaɗi sannan sai in samu ɗarin da zan je in yi kari in na je gurin mai sarar indomi da ƙyar zan bai 100 in ce ya biyo 30 gobe ma in na dawo na ga maka sai ya bi ni bai wannan abar da abin na gangaro kwanatan ina kawo kwana yana gani ba wani bawan Allah ta ba ja batan basira wai sai ya ajiye ta yana fitsari a bayi ni kwararre ne labarin mai tarab da mai can ko au yanzu tahi zan inje sai ta koja ka biyar ne wai yawa barka dai duk kun zauna ko kuna zaune ba abinda kuke sai ku yawata nan ku yawata nan kun ga kajin mutane ko agwaji ku dafi kusa abu ko zakara ku samu makogaran su ku rufe bai kamata ku dinga irin haka ba ango to ina ruwanka da mu ku dinga zama da mutunci ka zo ka tsaya kan mutane sai ka dawo nan gun ka tsaya haka ake rafi sabilillahi sai ka zauna anan sannan sai ka mai nan bayani kai ne babban idan gari wannan ya ci kadan sa ido idan gari ba da ku ba shi wannan zai yi haka wannan zai yi hakan rijiya duk ku zauna domin ba ku akan me to ba ya yakin karfi ba bawan Allah bawan Allah to yanzu zan ji ku da kuna san waya ga ta wayan wani ce to wallahi ku tsoron Allah Allah ya ce dai annabi ya ce dole in ga mu wani mata magana abinda kuke kamata ba ka kai waji kai da ba cikin ga shi wannan idan gari ga shi wannan ya ka ko wani da suka sa mara kai kuma sa'idu ta ido kenan an yi babban banza wallahi kai babban banza babban banza wallahi kaga za mu rigima da mutumin nan ka saka wuta wallahi na rantsa da Allah za mu rigima da shi yawa ga majalisar tasu ne kin gansu me yake faruwa da yake tafi da ku wannan fa da kai tunda kai min ciki ga yarka yau na gaci da rike yarka na gaci tambaye ki an mata dama shine shine to yau ai kun ga yau aikin gama ya gama mun gaji shekara 3 tunda kai ma yaran mutane ka kama kai aikan naka ka guje shi haka muke ta wahala muke ta duba yaron yanzu yau komi ya wuce tunda mun ganka malam ga kayanka a tambaye su uban kyarin kaga ko kuma ko zama irin wannan kuma wai musu kake muna kamanni ko me kamanni ai ga kamanni billa ba sai an yi magana ai musu akai ba malam kawai babu wata nan kunya ka fito kawai kace kayi ai ko kama kamar me kuna kama gashi nan tana yarin ya tarke ubanta wallahi ya tarke ubanta yarin ya tarke ubanta Jeki shekara 3 ba